ne gara ko ina wata kuje shiga gashi kuma ni ba ma ta kokon da amma ba damuwa kai bara ni ba ai kamar shi nake hangowa yanka na ba ina ne mun ga akwai ma batu ba yana wuta akwai batu ba ake yana gurbi shi wani ba ta yarinya ne Badi amala. Ce badiya ta kake kenan. Kawa wai wannan da yake tsohon banza ne yana jin turu iyayena na mai zan tura ni dan shashi ne dan suka kuma ba sai na nan. Haka ba suke ba ni ma haka na je wajen wata yarinya ba aka yi maka tun da tsabari na bacci a kai. Ai yanzu sallah ba kuma ta zo ma fa. Wai na ji ana da wani dan dawa ko dan ba dan dawa ko dan karfe ne na rantse da girman Allah na fi shawo ka Dan nashi zaka ce barawan kaji ne. Allah ai irin tsoron ka nake ji baga munafiki ne yanzu zaka je kwashi ka ga wai munafiki gaskiya muke faɗa maka haka ne yanzu kwashi to kamar ga masa ni ba tsoron ka kai kutumar durin uwa zuwa siya munafici a wajen nan kutumar uba kai suwaye kai kai suwa anan kai ina kaje ne wai shi wannan wai uwa ne wadan ji tsoron sa shi din banza lokacin da muka yi zarran mu ina tunanin ko auren mafiyarsa ba daura ba a ba da lallata Allah kawa ne kawa ne kaje suwa wallahi ni ba abin da nace ta kafara